وأبن فضائلي الله يبارك لنا أشكركم كما الله يا يا يمنا يا سلام وحبيبك الجماني أكيد الجنة. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. نسأل التفسير عن عينهم ربما لهم بعد محمد حافظ الله سبحانه وتعالى يبقى مضيفا ايش لهم اجازاتهم يكون مرسول تنتجهم الله سبحانه وتعالى يسعد امسوا عليه يبقى ان شاء الله تعالى سبحانه وتعالى يقدر ranar Alhamis insha Allah ranar Alhamis muke sanar za a yi wannan tafsiri insha Allah da haka idan Allah ya kai mu da ranar Alhamis ko da akwai ruwan sama a zo insha Allah za a samu sirriyo rana ce wadda a rufe wannan karatu mai ta albarka insha Allah kuma kuna da ainihin ziyara ta yan uwa su je to daga Agogo akwai Malam Idi Muhammad da kuma Alhaji Dawudi Muhammad da kuma Mika insha Allah wanda yake yana doka direct suna tura yau suna nan tare da mu Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri don ya tada wannan ziyara da suka muna ta wannan taka ta dace mu su gani insha Allah sai mu dan boyi kuma ba dan boyi alhamdulillah lalle kamar da bare muku bayani haka ne mun samu ziyara ta Rasul Alhaji Dawudi Muhammad ya sallallahu alaihi wa sallam shi sun zo daga Abuja kuma da masu wannan sun daɗe duk azukan da ake suna yaɗa su bisa rizo haka kuma Allah ya shige a rayuwa da sauran su duka da mujahidai ne a cikin ta yasa addinin musulunci da suna da ayyuka da dai yin abun da ya sauƙaƙa gargana hali na taimaka ma addini da marayu da kuma kamar yadda nan dai muna da su ko nan gero kuma ga sunan zamanai muna fata Allah ya yarda mana irin su. Allah ya sa a yi koyi da su wani lokaci ku yi haƙuri munasaba ta ke sawar a ambaci abu ba wani zancen riya ba ina jin a akwai wani hadisi na Abu Huraira radiyallahu anhu wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kala rajulun a'tasada sari kala allahumma laka alhamd fa kala la atasadda kama fakhraja bi sadaqatin fa wada'aha bi yadi zaniya فأصبحوا يتحدثون تصدقت على الثانية تصدقت على الثانية فقال اللهم لك الحمد على السارق وعلى الثانية فقال لا أتصدق كما فخرج بصدقتي فوضعها في يد الغني فأصبحوا يتحدثون تصدقت على الغني قال اللهم لك الحمد على السارق وعلى الثانية وعلى الغني فأوتي في المنام. فهذا حديث لا ينتهي بخاري ومسلم. Wani mutum da ya yi alkawarin ya Allah ya bashi dukiya zai yi sadaka. Haka da bai bi hadisi ya har biyar kusurari da zai kusa kai shi ba ma sai abubuwa yadda ta haifu. Ranar da ya tashi da sadaka saboda niyyar shi na Allah wanda ya riga ba sadaka ɓarawo ne sai sun ga ce ka a ɓazar gari kun san duk gari akwai gungun ƴan mutanen maza masu banna sun ga ce ai ɓarawo da kai ba sadaka ya ce to ni Allah dangane ya ce a man zai sa ke karo na biyu sai ya ba karowa. Kuma suka ce ai kama karuwa sadaka yace Allahumma laka alhamdu ala sariqi wa ala sadiqi. To bai ce bai ki ba sai sake karo na uku sai ya ba mutunan da ya buwa kudi a garbi. Ke gare ta aka ce ba asko bai ta hada su da sai aka ce biyo zuwa ba dai wanda ba hi ka kudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa utiya bil malar gabanci Allah ya nuna mai sauran cewa duk sadaka shi guda uku Allah ya karba. Yace amma sadaka suka ala sariqi la amahu an yasta'ti. أما صدقتك على الثانية لأنها أن تستعيفها أما صدقتك على المالي لأله أن يعتذرها يجي صدقة ذكرة فرقوك براو أنه يجي الله يدولا في أكبر بيت سبب ونم أراو تلوشي ليسا شخصاتا دي رد أكبر شو نمكتي ياسا موتنا كيكيا دي ليسا حكا يتمام جمع زناجة تشيكو من قد عبد الدين بيتنا إيكا الهيري با amma kana ba shi sadakar nan kai juya sai ce kaka ya yi kudin kai shi aiki alheri to abin sai zama matsala sai da gara da shi ma sai ce gaba da yadda kake kaga a shi a ba kowa daras to wannan bayan Allah suna da ayyuka da suke yi na taimako addini da wanga shi doka kamar da mun nan muna da su ga su shaibu na zaune Allah ya saka musu da alheri ga su da wata rana ba ta jin ba mun ta yi ba kamar mu ya aiki da kai mun ta fadi a hasar marke da wani da gurbin ko wannan abu ko to ba kun da kai mu barayi da bayan Allah
to kuma suka ji dadi suke ji dadi har zuwa lokacin da matan na wani yanzu ba sai da abun shi kaba an ce an muku ke wurin da suke ba da labarin to haka ne kuma ga sallar ta musu kafa abin ban takeici ko dai ne maraye na shekara 12-13 maraye ya dan shekara 12-13 ke ka goma sai mata sutura ya kai ka kai nauyin mutum guda in shi ka iya wani ya kai nauyin mutum biyu wani ya kai nauyin mutum uku kamar da yan nan bayan Allah suke yi suna da gidauniya ta taimaka ma bawayu Allah ya saka musu da alheri kuma ga azumin nan sun yi ayyuka na alheri to Allah ya karba mu daga sanan dai saboda laysa hawlaka wa ayyaha muna fata a samu irin su da yawa saboda mutum dai wata ranar rayuwa na iya gazawo to amma ba dan ita mutuwa ba ba ga insha Allah da kuma da kullu nafsa da kare ayyukan gida alheri wata rana za ka mutu to a samu masu kuyi da irin su sai a dafa addini to farkon sa rakiya ta akai masa kuyi in kun ka kare wasu suloka da aikin annabawa ne a ha annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yanzu ga idda sakon ya rasu kuma inda Allah sahabbai suka roka da suka kare tabi'ai da suka kare su Imam Malik da suka kare su Imam Shafi'i su Imam Ahmad su da Hafsu su Bukhari su Muslim Abu Dawud da Tirmidhi da Sahih Ibn Majah kaza ka irin su Abu Sufyan wanda shi far Bukhari wanda ya ga wahala wajen tallata addini a bai yau kaga kuma addu'a ce tana zuwa gare su har zuwa ranar tashin kiyama da haka wannan ziyara da suka ka Allah ya saka musu da alheri a bai a hadisi a rabbi sallallahu alaihi wasallam ce zara rujula akhallahu bil qarya fa sallallahu ta'ala ala badratihi baraka wa qala la wa'aytu qala akhalli bil qarya قال حلت من نعمة تربها قال لا إني أحبه في الله قال فإني رسول الله إليك أن الله أحبك كما أحببت وتغيرت يا رقم موسى دم الله يبدا سإنك أسكشكي تصيب أكا أيك ملائكة نصفة تعالى تيري كيشك إلا صورة تشيون إلا صاكا النبي يكي sayace mai ayi gurgur da wata sayace mu'amala ta dukiya a tsakanin ku shine halaka min ne'matun tarufu hale kama shi ayi gurgur da dukiya ce a ni saboda Allah ne ke son sa yace to Allah na aiko ne yadda kake son wannan bawa da Allah shi ma Allah ya so to Allah ya sa ba shi ke wannan shi ka so duka da ba Allah ya sa da su wannan ziyara da suka kama da kowa duk ba haka gida al-sharna da rahama sa daga nan to son sa وعليكم الحمد لله ثم الصلاة وكفى مصرري تفسير دقابة من فضيلة الشيخ مولى محمد الحافظ حفظه الله أراد على رمضان مالا سليمان الله يسعدك ومعلوما بوفي في شعب كي الله يعبر أنت مدى أبدا سكة كرام ستوم أتبعي أفرق ويتي akramaka Allah barka da shawwa yace tambaya ta ita ce kamar bashi na atamhada ake badawa idan kudi hannu ne sai a ce jaka biyar idan kuma bashi ne za a yi mutum jinkiri sai a ce bakwai da rabi sai a matsayin wannan a shara wannan harama ne shine riban nasiha wato kamar akwai riban fadl akwai riban nasiha wato riban nasiha shi ne a bai jaka shida a mayan bai shi ne jaka tara ko jaka takwas shi mai bin ka ya ɗauki alƙawarin da sai shi zama shi a ba da a ba da dala 40 ko 60 shi fara wannan haramun sai mai tambaya na gaba ya ce akramaka Allahu yayin shi ne ya ci tambola ya ce kamar kale-kale ta bambanta da wanda aka yi ta kwana ba wannan kale-kale da ya ci sai ya ba shi kuɗaɗe yace ya je ya aure saboda ya ga shi ba ya kuɗi wai yana iya karba ko yana iya bar masa kayan sa to amma ya yi kai da mana ya yi kuma a afsa kamar na bayani shi wanda ga shi ba tuka ba na aike ba duka da sun zuruto su da abaka da wanda ba ka amsa ya sha ban banda da kwaran gashi shi na da shi tuka ba aike to da haka kage ba zai karba ba in kuma ka ba je aure ba ba ta ba ba auren sa amma sai dai an yi auren ba bisa ga to ka ta ta to kuɗi ba na'am sai mai tambaya na gaba ya ce shi ne ya tarar da ana jami'in sallah amma wadda ake asurta karatu ce kamar azuhar ko la'asar to suna sahu na farko
sai alwalan imam tawarware yanzu sai ya canko shi kuma shi masabuki ne yanzu ya zai ya taka musu sallah bai san ko raka'a nawa suka yi aiwa ga tambaya ne ka san an shayar da kuma ni ma nace ina da tambaya dan ni ban san wanda an kai ba wanda an kai shire ma da raka'a dai raka'a biyu ya samu sahun farko gaskiya kuma kusa gare ma ya a shi ya sa ne yake yi da zan ce ni ma ina da tambaya shi ya yanzu kan da biya aka ban ko mai ta shi ma aka zo an tsaye mai da raka'a mai ko bi kuma ta guri kusa gare ma ko kula da kare je to har dai da kuma san wace cikin mura da tamba da an shayin ta to alayhi alayhi Allah su ya ga suna da zabi bi dan sun asale kayan shi dawo shi tuko shi ke nan kuma sun jira shi ya dawo asale tare da sallah ta yi ba wata matsala ko wannan ba ko bai abu ko na sai mai tambaya mai bima ta karshe yace akramakallahu an ce ana shafa akan hurfe ya ga wasu suna shafa akan takalmi sule ko kubashin din nan wai duka matsayin su dai eh ni a halin tahiyya ne dan ka sha wa suna safa ko ga shi duk wannan ba ko ne a ruwa ka tai a halin tahiyya ba mace na mai tambaya na karshe yace mace bi yake da shi akwai amarya akwai uwar gida amma sai ya tura kudin mota amarya ta taho ta iske shi nan alkariya wai kun da akwai wani da yake da yi ba sa a masa shara'a to a kuma sun nan ce ba laifi bane amma a nan ce sun ce ma gori da ba ta tabbata ba ko eh amma a masa sun ce ba laifi bane ka san ni bi abori jahilci ne ta hada al'amari yanzu ke an shekara biyar da ke ko goma ko shi ta kuna tare da shi to duk wanda da za ta tabbata ne fa duk abin da za ta iske yake kan ce ko ya ko eh ne ko amma saboda jahilci sai omo shi ta tashi haka iska hanke ga mutu a aure haka ne ko lahiya isu a yi amarya ta tafiye ta tafi tafiya haka akwai matsala annabi sallallahu alaihi wa sallam idza shi tahiya ƙuri'a ta shafe da matan shi wanda sunan ta ne to ko an taɓa tahiya da ita ita ka tafiya ƙuri'a ce to kun zauna a bashe a sauƙaƙe ne a musulunci dama shi addini sauƙi gare da ko sa na ku zo masallaci amma shi sauki ne bakin sauki ne in ka yi amarya ka turo da ita nan ba wata matsala waccan da in dai mai nazari ce duk abin da amarya za ta samu ita ta kata ta yi murya dan gare ta na kai ne ka zo da mata wanda ta duka wannan libasun da kuma wannan libasun na kuma ko kariya ne duk abin da ya kamata a yi an yi duk abin da ya kamata a yi mata a yi mata amma saboda rashin hankali musamman gare ga musamman gare ga mace ta haɗa da garin gashin ta kai ko maka na ga rafa sa a yau wasu ɗin dai garin nan yanzu ina ganin duk mutane su zo da motocin su kai ka zo ga ƙasa in dai gace garin ga za a kai ka ci ko a saboda sunan da ake gani to wannan dai ba ko mina bai kai shi ba ta auren sa ba kuma shi na da halin duka zama da su biyu sai shi kuma ni iman rayuwa to mutum shi san iyalin suna nan ba tare da ana ɗaukar lokaci ba tare da su ba ma mai sun kare Allah ya kai kowa gida lafiya Allah ya sa mu hada gida aljanna da rahama su da ganin ta sun sai ba da mu Allah ya karba mu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi